Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullun sunana Tijjani Abdullahi Asasi. Wato sanadiyar hidimomi na biki na da aka yi sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu insha Allah za mu saka muku pimpin lokaci kamar yadda muka saba a tacar mu mai suna Tijjani Asasi. A dan daure a yi subscribe a dan danna kararrawa kuma muna godiya wa mutane wanda suka zo wannan biki nawa na kowa fatan alkhairi ina kuma yi wa duk wanda suka zo na nesa mutanen Kaduna Jos musamman ma mutanen Maiduguri duk ina godiya Allah ya saka da alheri da wanda suka zo na Katsina na ko'ina da ko'ina alhamdulillahi nagode da zumunci nagode kuma Allah ya saka da alheri Allah ya kai kowa gidansa lafiya nagode nakwa kode yaushe Tijjani Abdullahi Asasi nagode muku shi producer shirin din dan lokaci thank you nagode Allah ya kare. Nan ina ne gidan gona su wani aboki na ne me kake yana wani lokacin ne ba na san hayaniya nake zuwa kawai dan samu to kwanta wato saboda wannan abin da ya faru saboda an ce mu ba ƴaƴan Alhaji Habibu Barde bane shine ka daga hankalinka ta abin da na gaya ma baka ji ba shine ka bar gida ina kaunar da kake cewa ka nemi ina soyayya da kake cewa ka nemi to idan wannan rayuwar ka dauka a wulakanta zaka mutu wallahi a banza zaka mutu kai hakuri yayi haka ba za ta kara faruwa ban Allah ya da su kuma yanzu aka fara dan sai na sanar da hukuma irin wannan abubuwan da suke yi dama an sha cewa suna haurowa wajen nan suna haurowa suna sha musu kuɗi idan kai kara su wajen hukuma kai hakuri me na fushi me na barin gida ashe zaka iya rabuwa da ni ashe akwai abin da za a yi maka fushi ka bar gida ka rabu da ni to kar ka sake na koma gida in tarabba ka na kar ka sake in koma gida in tarabba ka na sau ta lafiya